abokina na ga halin wasu 'yan mata nima suna ta tsinka tunanina. Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai ka ga an zamto ɗaya. Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai ka ga an zamto ɗaya. Da cire masoyi kwairi ba ni ban yi shi ba gaskiya, raina ta tsirare da taba ba ni ganin ta da gaskiya. Kai Salisu ka gani yadda ta bi ta ibini babaya, na kara amintuwa duba ta sauya ni gaba daya. Tilasa a same shi tun da ta yi mana ganuwa, ta so ne ta so ka shi ne ta kai na ya min atuwa. Amma kai min uziri don ka san ban kula 'yar kowa, sharin wannan hadiya ne yasa yau na ji hajijiya. Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai kaga an zama to ɗaya. Amanata da kai ne ta duba ta zo tsakiya, ta farraka sabo yadda za ta saka mamiyo jinya. Abokina ka san inda ce ba kai mini zaya, hakan ne sanya wasu suke so yau su gaban sauya. Kamannin ta ne a bata da siffar cutar ɗan kuwa, ta yadda ta zo manna shi ya saka mini dimuwa. Amma Allahu ya fita ba wani ƙudurin ramuwa, ba gane hali ta kamanni yau na yi dubiya. Abokina na ga halin wasu 'yan mata nima suna ta tsinka tunanina.